living is when we give to our spouses what's important to them, whether we understand it, like it, agree with it, or not. Hello and welcome. I am Jennifer Ezekiel, aka Amosita, and you're watching Uncensored. Our topic for today is sucking part of the game? Well, I don't know. But to give more light on the topic, I am here with Auntie Florence Sampson. Welcome, ma. Thank you, ma. Auntie, akwai wani abun da ya dame ni sosai. Okay. Kawana ne tana bani labari wai mijinta yana so ta yi haka, like in sun so saduwa. Baya so, akwai abubuwan da in tana so ta yi ba ta so, baya barin ta yi. Akwai abubuwan da in shi kuma yana so yi ba ta yi ta bari ya yi. So abin da ina so in sani shine akwai iyaka tsakanin saduwar ma'aurata? Tsakanin ma'aurata ba iyaka. The only iyakan da zan ce akwai iyaka shine inda na mace tana al'ada. Okay. Inda tana al'ada nata kin gani ba zai yi kyau a cana saduwa da ita ba. Amma apart from that, ni ban gan wani iyaka a ce akwai iyaka tsakanin mace da namiji ba. Okay, akwai wata da na sani ita ce mun cewa ita inda tana al'ada lokacin da ma take so ta sadu da mijinta kenan. Kina gan shi ma ba iyaka bane ko kuma? A ta fannin wancan, ni a nawa ganewa a ce na mace tana al'ada tana saduwa da mijinata, ni a nawa na bai yi min haka ba. Da me is a kind of rashin tsafta. Okay. Yana nan kamar rashin tsafta is not good like that. It's not good for a man to meet her wife when she is on period. Yes. So kina gani kamar shan gaban namiji ko kuma na mace yana cikin romance na ma'aurata? Sosai. Dan shan gaba namiji da mata gaskiya it builds love. Yana gina gida. Because while you are on the mood, kun samu kun sha gaba juna, ke ma za ki ji kamar kina cikin heaven. Kin gane ai? You will like it very well and it build your home. Okay, akwai wata kawana muna hira kwanakin baya sai ta ce mun okay, mijinta yana so ta sha mishi gaba. Ita kuma in ta ce ya sha mata baya yadda. Kina ga me yake sa wasu suna so a sha musu su kuma ba sa so su sha ma wasu? Amma to kawanki din nan tana tsafta kuwa? To gaskiya in ce ko ba kai ba inda ne nake ganin ta na san tana da tsafta. Inda nake ganin ta. Dan matsalan da za a samu a wajen kila ba ta tsafta yanda mai gidan ke so. Dan kin ga irin wanga abubuwa zai sa mai gidan ya ja baya. Shi dai zai so a yi mishi amma ita ba za ta so a yi mata ba, because we women sometimes ba mu so mu gyara gidanmu balle a ce jikunanmu. Kuma jiki na mace wajen tsafta ne, ya kamata a ce kina kullum you are on clean, you are very clean, you are good. In mai gidanki ya dawo daga aiki ya same ki kai kuma ba ma ce ya zo wajenki ya taba ki ba, saboda you are looking good. He would like to come close to you. Kin gane ai? Amma a ce ni miji in dawo gida in ganki anyhow, I cannot come close to you. Talk less of a ce in sha gabanki. Kin gane ai? Wato da take nan. Wani lokaci kuma za ki ga akwai mata da suna da tsafta. Suna da tsafta, tana wanka, tana adon nan. Amma still in an je can kasa, tana da akwai dan wari da yana fitowa. Me ne kin ga yana sawa? Kin san sometimes in za mu je bayi haka ko fitsari, wasu ba za su ɗauka ruwa su wanke wajen ba. And it is good in za ki je bayi ko fitsari haka ki dinga kula da wajen, ki rike ruwa, kin gama ki wanke kowane lokaci. You look senti, ba za ki gani wai har ma kina wani wari ba zai fita wajen ba. Kila sometimes kin ga abubuwa haka, kila mace din bata dinka ɗauka ruwa ta wanke wajen ba. Which means rashin wanke wajen da ruwa. Rashin wanke wajen dole zai sa shi ya yi wari. Okay, so me ne kina gan zai faru in dai namiji bai san
me ne macen shi tana so a saduwa ba? Tambayar da ki yi min yanzu, kin san in kina cin abinci dole ki kasa kunni ga abincin da kina ci. Don karin haɗiye kashi. Ki ji ko gishiri yayi Ko bai yi ba, kin gane ai. So when you are making love to your wife, the boss, let me say it like that, Ko the namiji boss, ko na mace, ya kamata abu mai kyau na ce kun kasa kunni ga juna. You romance each other very well. When you are romancing her, kin gane ai, you should be able to know her weak points. On the process of romancing, ai zaki iya ki gane kai nan ne ya kamata in taba mata na ta ji daɗi, nan ne bai kamata in taba ba, kin gane ai. So it's just equivalent to in kina ci abinci ki kasa kunni ga abincin da kina ci, and haka ne kuma in terms of love making. Okay. Wayansu akwai matan da na sani da su ba wai mazan suna da datti ba, kuma su ba su da datti, amma suna gani kaman su sha gaban mazan su yanzu datti ne. Kina gani kaman datti ne ko kuma just yana cikin abin da ya kamata a yi ne? Yana ciki, ba datti ba ne. Don already an ce they have pronounced you as husband and wife, ai kun riga kun zama ɗaya. Ba datti ba ne a wajena. Okay. You can suck her to the score, she will release. Zaki ya ki sha gaban shi har ya release, kin gane ai. So a wajena ba datti ba ne. Which means ba datti ba ne. If that is the only point da zaki sa ya ji daɗin zaman aurenki, ki yi mashi. To wani lokaci kamar da na tambaye ki dazu, akwai wayanda suna so ni za ka sha ni bari yin sha ka ba. Mun san da yawa akwai mata da yawa da naji suna magana like su suna shan mazan su, amma mazan su ba sa shan su, an sun yi kokari su yi musu magana su gaya musu gashi inda suke son su yi, amma ba sa yi. Kina ga ne wayannan matan za su yi? To a ta wajen kuma yadda na gaya miki, as miji da mata ya kamata a ce kun san each other weak point, kuma yakan faruwa a respect. Okay, yes, a respect. Yawa, if you respect each other, duk abin da na ce ka yi min dole za ka yi min, duk abin da ka ce a yi maka dole zan yi maka, don ba na son ketare dokanka saboda samu zaman aure. Yawa, saboda a zaman aure lafiya, kuma mutane a waje ma they'll be surprised. Su ce as in it will be obvious to them, yeah, why is these people, they are very close to each other, they don't have problems. Zaki ga wasu suna tafiya ma, wasu maza ba sa so su taka waje da matansu. Kina ga mene yana sa? Yawa, kuma abin da ya sa kuma saboda datti, wasu saboda datti. Okay, shine ya sa namiji baya so mai yayi tafiya a street da matan shi. Yawa, saboda baki fita neat ba, ke ma you cannot feel okay to take a dirty person along. Kin gane? So this chapter of a thing is one of the important things da yakan sa a samu aure, zaman aure a samu ta da lafiya da sauki. Wato shan gaban partners namu a saduwa abu mai kyau ne, amma ya kamata mu zamanto muna da tsafta a ko ta ina. Yawa, ba ma kasan kadai ba ko ina, kin san ko nan ma wato haka su hammata. Yawa, ko ta ina make sure cewa waje yana nan. Na gode kawana. So haka ne ya kamata, most especially amunan mace ya kamata mu zama masu tsafta a kowane lokaci. Kai, na so da ce muna da lokaci sosai mu zauna, amma gaskiya zan zo har gidanki yanzu don karin ji. Ba damuwa. Magana kan wannan abin da muna magana kai. That is all we have for this week. Keep a date with us, same time, same channel next week as we bring more interesting topics to you. I remain Jennifer Ezekiel. Bye for now.